barkan mu da warhaka. Barkan ka dai. Ya mama da baba. Lafiya lau. Wanda kuna da farin ciki ko? Kuna farin ciki a tafa sosai. Da kuma ta kuka ci ba kamar yadda muka saba za mu ɗauka alama. Wannan alama muka ce wani alama ne? Akwati. Me akwati ke nunawa? Harafi. Yau za mu ɗauki harafin na sautinsa lin. Suna rafin da sautinsa lin. Wannan shi ne ƙaramin harafi, wanda shi ne babban harafi na. To yi tare. Suna harafin la sautinsa lin. Alalo alalo. Ga wani sabon harafi yau. Sai a mai da hankali. Wannan harafin babban harafin ga ƙaramin harafin kun gane bambancin su ko? Iya bambanta ainihin wannan babban harafin wannan ƙaramin harafin to sai ku ji karatun suna rafin sautinsa mai tare Suna sautinsa alalo alalo yara yara menene wannan da'ira mai da'ira yake nunawa gabar kalma. za mu ɗauka sai su ya zama ainihin gaba gaba ana gane karatu ko suna rafin La sautinsa suna rafin sautinsa lu'u a markaɗe su alalo alalo suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa lu'u a markaɗe su alalo alalo suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa bu'u a markaɗe su miran kanan alalo alalo yara yara menene wannan me da yake nunawa kalma za mu zo mu gina kalma ana ganewa ko suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa lu'u a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su alalo alalo suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su alalo alalo suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa lu'u a markaɗe su bajewa ko alalo alalo suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa lu'u a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa bu'u a markaɗe su bajewa alalo alalo yara yara daidai wannan mai tauraro ke nunawa ba za mu zo mu gina jimla suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa li'i a markaɗe su ban ji ba suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su alalo alalo suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa a markaɗe su suna rafin sautinsa suna rafin sautinsa bu'u a markaɗe su mene alalo alalo